Kai kullum dai kana tare da jarida. Dama a ce ni ce jarida, kullum kenan ina tare da kai. Ai kuwa kin ga duk duniya ba ni da abin da yake sa ni nishaɗi irin jarida. Kuma da kike maganan ki zama jaridan nan, ai da ki zama jaridan nan ni da zan fi kowa farin ciki. Kin ga ko ba komai? Yau ina tare da ke gobe ina tare da watan ki kenan.